الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميهيبوا مصادقكم كومي الله جيسا كبام دامر شيء قبل كراتم أولنا مسألة شيء ميتار البركة مسألة سبيل الهدى أنا أنقوار قاون كاتر دمقرام. Idan ku manta ba, yau muna 8 da watan Ramadan, haka ne ko? Shekara ta 1440 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Mu'minun. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 50, yau zamu tashi insha Allah aya ta 51. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda zamu fadi Allah sa albarka a cikin shi. Ya Allah, muna roƙonka dan girman zatinka, dan iyawarka, dan kai ka sani mu mun sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigar mu aljanna gaba daya, ka gafarta mana zunuban mu da mu da wanda suke saurare gaba daya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. الله سبحانه وتعالى أكن آية تام سند أيك يا منا. يا أيها الرسل يا كوما أيكا. Ya kuma aika gaba daya, kulu min at-tayyibat, ku ci daga tsarkaken abubuwa, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki managarci. Kulu min at-tayyibat, ku ci daga tsarkaken abubuwa, wa amalu saliha, ku yi aiki managarci. Inni bima ta'amaluna alim. Allah ya ce lalle dangane da abinda kuke aikatawa na sani sarai, duk ina gani na sani sarai. Inni bima ta'amaluna alim, ni na san abinda kuke aikatawa. To ita wannan aya, ya ayyuhar rasul ya kuma aika, kun ga a cikin alqur'ani ta zo, kuma sai Allah yake kiran ma'aika gaba daya. Kuma lokacin nan ai din Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai shine karshen ma'aika. To ina za su ji wannan umurni? Boku gani ai shi khatamun nabiyina ne ko wa imamul mursalin, kuma ayat ta zo a zamanin shi sallallahu alaihi wasallam. To ina za su ji kira tunda ai duk sun huce gaba daya, kuma sai Allah ya bada wannan umurnin? To kun san sai ka ji kamar ya ne maganar take ciki. To malaman tafsir suka ce a ai shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kiran shi kasancewar shi shugaban annabawa, shugaban ma'aika gaba ɗaya cika makin annabawa, shi kanshi in an yi kiran shi kamar kumshin annabawan ne gabaki ɗaya. Shi ya kibirci gaba ɗaya annabawan, kamar yadda Annabi Ibrahim Allah ya ce mai shi ɗaya al'umma ne. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wama kana minal mushrikin. To kun ga misalin shi a cikin alqur'ani. Annabi Ibrahim shi kadai ne, sai Allah ya ce mai kana ummatan, ya zama to al'umma ne, saboda darajar shi, saboda daukakar shi, saboda matsayin da Allah subhanahu wataala ya kai shi. To anan ma an Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiran annabi da rusulu saboda ɗaukakar shi da darajar shi ne. Allah ya kiran annabi ya ayyuhar rusulu, ya kuma aika gaba daya, saboda shi ne shugaban ma'aika cika makin annabawa gaba daya, shugaban annabawa cika makin ma'aika. Wannan magana ta farko kenan. Wasu malamai suka ce a'a,
Allah subhanahu wa ta'ala tun can dama ya faɗi ma kowane annabi wannan magana an ce mushi kulu min at-tayyibati wa amalu saliha ku ci daga tsarkaken abubuwa ku yi aiki mana garci kowane annabi an gaya mai ana faɗi har ta zo kan annabi mu na ƙarshe shi ma aka gaya mai kenan turkin shi ne yazo sai aka gaya mai kenan ya shahi dukkan annabawa gaba ɗaya kowa an gaya mai kulu min at-tayyibati wa amalu saliha ku ci daga ai abubuwa nagari tsarkakakku wanda ba su da datti kuma ku yi aiki mana garci to kun ga wannan umurnin in an ce tayyibat hadisi ingantacce wanda Allah subhanahu wataala annabi ya ce Allah ya umurni muminai da abun nan da ya umurci ma'aika da shi muminai ma'aika ga aya da aka ce ya ayyuhar rasul ya kuma aika kulu min at-tayyibati wa amalu saliha ku ci daga tsarkaken abubuwa ku yi aiki mana garci su kuma muminai su ma Allah ya yi kiransu akan irin wannan bayani ya ce musu me ya ayyuhalladhina amanu qutu ya kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa shkuru lillah na wa shkuru lillahi alladhi in kuntum iyyahu ta'budun to kun ga da muminai da ma'aika umurni ɗaya ya zo Allah a wannan aya ya ce ya ayyuhalladhina amanu ya kodan daukar imani kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga tsarkaken abubuwan da muka arzuta ku da shi sannan kuma washkuru lillah ku gode ma Allah ku dinga yawan yabon Allah in kuntum iyyahu ta'budun tun har gare shi ne kuke bauta to kaga an umurce mu mu ci tsarkaken abubuwa wanda ba su da datti dan kar mutum ya ce ai ma'aika kadai aka ce su ci wannan a'a har kai in dai kai Allah kake bauta ma to kakka sa a cikin cikinka sai tsarkakekke wanda ba ya da datti shi zaka sa a cikin cikinka a wannan aya tana daga cikin ayoyin da malumai suka yi istinbatinta waɗanda suka haramta shan taba taba haramun ci shan taba da yawa suna so su daina sun kasa suke cewa amma yanzu lokacin ramadan ya yi lokacin da za su jarraba domin su fata wanda bai fara ba muna roƙon Allah kada ya fara domin mugun abu ne kuma haramun ne taba haramun ce ƙarara masu darge da sauransu za ka yi suna cewa wai ku kawo ayar da ta ce ƙarara ta ba haramun ci to ai ta ba ta fito ne bayan sayyidina annabi sallallahu alaihi wasallam bayan idan sabkal qur'ani kuma a cikin qur'anin za mu samu ayoyin da suka haramta ta ba to wannan aya tana daga ciki kulu min tayyibati ma razaqnakum ya ku waɗanda kuka yi imani Allah ya ce ku ci daga tsarkaken abubuwan da muka arzuta ku da shi shin ita ta ba tsarkake ce tana da datti ko ba ta da datti kowa ya san ta ba ba tsarki ba abu ce ba mai tsarki abu ne mai datti yau da za ka je likita ka ce a gwada maka hoton zuciyar mai shan taba da hoton zuciyar wanda bai shan taba za ka ga hoton zuciyar mai shan taba ta yi da gwala ta yi baki kirin ta lalace baki duhu hayaki ya lullube ta amma waccan kuma ta yi safi mai kyau ingantatta kuma banda wannan aya ha'ilau akwai ayoyi da dama wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya cewa lalle ta ba haramun ci daga cikinsu inda Allah yake cewa kada ku kai kanku gujewa cikin halaka wala tulqu bi aydikum ila tahluka kun ji aya tun ta gariya Allah ya ce ka shedu ku kai kanku gujewa cikin halaka hallaka duk abin da zai janyo maka hallaka haramun ne ka je ka ci ko ka sha to ta ba tana janyo hallaka ko ba ta janyowa ko tambayi likitoci ku shi ka duba ka ga yanda take gurbatar da zuciyar mai shan ta wannan kenan aya ta uku Allah subhanahu wataala yake cewa ka shedun ku da almubazzaranci kada ku yi almubazzaranci dan masu almubazzaranci Allah ya ce ƴan uwan shaidan ne wace aya ce wala tubziru tabzira
الله إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا كاجي آية أكوكو كاشيد كالكوي المبذرانتي المبذرانتي إن المبذرين الله يتي للمس المبذرانتي إخوان شيطاني shi ko shedan ne kafirce ma ubangije shi ne idan mutun ya kasance a busa teku busa ruwa zai aiki da ruwan ko zai alwala ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rasulullah afil ma'i tabzirun shi ya ga ruwa da yawa a gaban shi yace hal a cikin ruwa ma akwai tabzir akwai albazranci annabi yace mai khudh ma yakfika wa turkul baqi dauki daidai abin da ya ishe ka ka bar sauran dan ba naka bane a cikin ruwa a bakin teku ka dau abin da ya ishe ka bar sauran to ina wanda zai zuba kudi ya sayo taba ya kirta ashana ya sa mata wuta kudi ne ko ba kudi bane kudi ne ya kona ya zama tabzir almubazzaranci kuma ya zuki musiba ya sa a cikin cikin shi ya kai kanshi cikin halaka kuma Allah ya hana mu ci duk wani abin da ko mu sha duk abin da ke da kwaidati idan ka fara zubo ayoyi da hadisai wanda suka haramta taba yawa ne a cikin Qur'ani saboda haka mai shan taba yayi kokari ya daina mu addu'a muke ma kai kokari ka daina kuma yanzu lokaci ne na ka daina kin inda har Allah kake bauta to yanzu a cikin Ramadan din wannan ka iya kokari ka rage ana idan Ramadan ka fasa iniya ka roki Allah ya taimaka ma kun gani kenan abubuwa tsarkakakku kuma a cikin hadisin annabi yake nuna mu cewa abubuwa cin halal da abu tsarkakakke yana daga cikin abin da yake taimaka maka da amsa addu'arka saboda ayi lahamin nabata min haram wan naru aula bihi duk naman da ya tsuro a jikinka na haram wuta ita ta cancanta da shi kaji aka ce ko ka ci haram wuta ita ta cancanta da wannan sai Allah ya ce mun wa amalu minene kuma gaban aye wa amalu saliha amaluna alim mun ji abubuwa tsarkakakku wa amalu saliha ku yi aiki managarci kenan Allah subhanahu wataala ya umurci duk annabawan da suka huce akan aiki managarci menene al'amuran mana ayyukan managarta sunan na farko amru bi tauhidillah umurni da tauhidin Allah kadai da Allah takka kuskura kai shirka da Allah aiki managarci ikhlas li dinillah inganta aiki dan Allah shi kadai ba dan riya ba kak kuskura ka sa riya a cikin aikinka kuma mahabbata husan Allah da san addini wa khawfuhu da jin tsoron Allah wa raja'uhu da kaunar Allah wa wal bir da biyayya wa sidiq da gaskiya wal wafa bil ahd da cika alƙawari ko wani alƙawari kai wa silatul rahim da sadar da zumunci kaga wannan wa birrul walidain da biyayya ga uwaye wal ihsan da kyautatawa ila du'afa'i wal masakin zuwa marasa ƙarfi da miskinai wal yatama da marayu dukkan wannan abubuwan su ne ayyuka managarta wa amalu saliha Allah ya umurci dukkan annabawan da suka wuce su yi wannan ayyuka kuma an umurci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ayyuka kuma an umurci mumunai su yi wannan ayyuka wannan su ne ayyuka managarta taimaka ma marasa ƙarfi da marayu da miskinai inda ka san ladan da kake samu a cikin sha'anin maraye kai da kullun ka raba abincin da kake ci tare da marayu akwai lada na mamaki dangane da taimaka ma marayu saboda haka ku yi kokari kada ku bari waɗanda suke farautar iyan musulmi akan cewa su marayu ne su dau nauyin su su dau kafala su dauke su kai su turai a juya kokollin su a maida su krista su komo kuma su ne kuma kristoci ne kaga mugu abu ne strategy ce wanda take yi dace ake nan ga za ta zai mana iya bamu tunkaro ba bamu lura ba lokacin da zamu lura sun yi nisa la haula wala quwwata illa billah ya kamata iya marayu
a unguwa ne ko a ina ne duk ƴan unguwar musulmi su kasance suna taimaka musu kuma taimako ba tare da sun ba tare da ka gwada ba kana yi kawai kai dan Allah ba sai ka zo ba kuma kakkabi wala tattabi'u sadaqatukum bil manni wal adha Allah ya kada ku busarkar ku da kwarkwara da kazanta da nunawa kai da riya a boye Umar radiyallahu anhu kun san da ya mutu mai gani a bayan shi Umar khalifa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mutu gurin mai wanka a gadan bayan shi nan kanta kai yawa nan kanta mitete shugaban musulmi da dare yake daukan kogunna iya kaiwa gidajen du'afa wal masakin wal yatama masu rauni da miskinai da marayu da dare a bayan shi yake dauka wai dan kar wani ma ya san abin da ake ciki akwai mutanen da suka ce su bu san ba Umar ne yake kawo musu abincin nan sai bayan da ya mutu suka ga an fasa kawo musu ko su wanda ake kama bu san ba Umar ne yake kawo musu Allah iya san irin wannan taimako annabi ya ce da mutumin da zai yi saraka da hannun shi na dama hannun shi na hagu bai san ba abin da aka yi Allah zai yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar shi Allah yana so ka koye kyautarka ka koye sarakarka kada ka yi dan ka nuna ma mutane ka yi matuƙar koyewa kowa za ka taimaka ma ka taimaka mishi a koye daga kai sai shi sai Allahnku wannan shi ne tsantsan ikhlasi amma ko da wani ya gani ba tare a san ranka ba wannan ba komai ba ne ba an gane da kyau ko wa amalu salihan ku yi aiki managarci sai Allah ya ce inni bima ta'amaluna alim ku sani lalle ni na san duk abubuwan da kuke aikatawa sai mi gaba wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun Allah yake ce mana ku sani inna hadhihi ummatukum wannan ita ce al'ummanku ko addininku ko jama'arku ko zamaninku dan al'umma tana daukan wannan hukun duka a cikin Qur'ani ummatan wahida ita ce al'umma daya wanda take da tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ita ce tauhidi ba kai ba abubuwan kuma da suka warware ta domin da yawa suna ganin su cewa in sun ce la ilaha illallah duk abin da suka aikata shi kenan to akwai abubuwan da suke warware la ilaha illallah naka akwai abubuwa guda goma kaje ka dauki littafi dan karami yana nan an rubuta su ana ce ma littafin alwala'u wal bara'a ka neme shi ka karanta shi ka san fassarar shi ka san abubuwan da in ka yi su sun warware maka la ilaha illallah in kai alwala'a ba akwai abin da in kai maka warware alwala'a to haka ne in kai sallah ba akwai abin da in kai sallah in kana yi ba a cikin sallah ya warware sallah in kana aikin haji akwai abin da in kai shi ai shikenan hajin ta bace sai badi ka zo kallon gari kawai to ko ni haka ne a shari'a duk abinda kake akwai abinda in kai shi ya warware ma wannan la ilaha illallah babu matancancin a yi ma ibada da gaskiya sai Allah to akwai na waqidut tauhid in guda goma sai ka karance su ka san fassarar su su ne ake cewa a je makaranta addini baya yi da jahilci ya yan uwa alal aqal ka meme ni zai warware ni zai kai ka wuta ka san shi hadisin Huzaifa ko yace sahabbai duk kowa in yazo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi Rasulullah me zai kai shi aljanna amma shi Huzaifa sai yace ni in nazo gurin Annabi kullun sai ya tambaye shi me zai kai ni wuta dan ka in yi shi shi abinda zai kai shi wuta yake tsoro dan kai yayi shi to kai a matsayinka na musulmi wannan abubuwan guda goma wanda suke warware la ilaha illallah ya kamata ka san su dan kanka je kawai irkaniya kana nan kana ta tahe kai ba ka san baka warware baya duk ka ta warware dan ka tsallake su an gane da kyau ko wannan kenan inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum Allah ya ce ni kuma ni ne ubangijin ku fattaqun ku ji tsoro na fatataqu amrahum bainahum zubra kullu hizbin bima ladayhim farihun Allah subhanahu wa ta'ala yace kun ga an dora ku bisa al'umma guda ko to fataqatta'u amrahum bainahum
sai mutane suka ciccire al'amarin na addini tsayawa akan kalmar tauhidi zuburan yanki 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 kullu yuzbun bi maladaihim farihun kowane yanki da abun da yake tare da su suke jin dadi kungiya kungiya dausayi dausayi bangare bangare kita'an kita'an haka aka rarraba addini babu wanda yake fassara hadisin da yake fassara wannan aya tamkal hadisin waccan wanda muka yi shekaran jiya ne ko ikhtalafatul yahudu ala yahudawa annabi yace sun rabu akan firqa 71 Allah aya a jibril Allah ya aiko jibril cikin ilmul gaibin shi ya ga ma annabi muhammadu abinda zai kasance a gaba na addinai yace yahudawa sun rabu gida 71 nasara sun rabu gida 72 addinin musulunci zai rabu gida 73 dukkanin su ce suke su musulmi ne amma eh zai shiga aljanna hadisi ingantacce nagartacce ruwayal Tirmidhi hadisi ingantacce wanda babu khilaf a cikin shi duk ulama alhadisin tabbatar da hadisi ne ingantacce to idan ya zaka sa ranka addini kowa ce yake shi musulmi ne kowa ce yake shi musulmi ne kuma 73 zai rabu kuma annabi yace eh zai shiga aljanna daya zai shiga aljanna suka tambaye shi ya rasulullah wanne ne zai shiga aljanna yace wanda yake kan abin da nake a yau da ni da sahabbaina alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin na hore ku da ku bi sunna ta ku bi sunna khulafa rashidun abubakar da umar da usman da ali kada ka kuskura akan da kai da akan wannan abu alaiha bin nawajis ita sunna annabta ya ku kama ta ku damke ta bin nawajis da matamna a fasara guda don malaman hadisi sun fasara guda biyu akan nawajis nawajis wasu sun ce haƙora matamna kenan ka damki sunna da haƙoranka ka rike kagam kalwan da ya raba ka da ita wanda wasu kuma suka ce a ai nawajis haƙoran gaba ake ne lezan sizif sunne nawajis su wanda da suka fasara ta akan mulan ai shikenan an rike ko to wanda suka fasara da haƙoran gaba wa ana ne kawai ka rike ta haka rukon meye ake cewa sakai nan a ba haka suke nihi ba suna nihin duk abin da yake jikinka ka damke ta ka kama ta da hannunka ka rungume ta kawaruwanka ka makalkale meye maka saura sai haƙoranka na gaba ka cakke ta kenan babu yanda za a yi a raba ka da ita ka rungume ka makalkale ka cafta shine abdu alaiha bin nawaji hanya ɗaya ce babu zancen ka rarraba ka karkasa mu ƙungiyarmu kaza ƙungiyarmu kaza abin da kai ce abin mamaki kaga mutum yana cewa qala Allahu Allah ya ce qala rasulullah ma'aikin Allah ya ce hadisi ingantacce kaji wani yana cewa wai ba dan ƙungiyarmu bane kajiyar yana cewa ni ban na zuwa gurin su wani saboda kungiya kaza su kullu hizbin bi maladaihim farihun kowace jama'a da kungiyar su suke jin dadi wannan yan kungiya kaza wannan yan kungiya kaza wannan yan bangare kaza ga rabaraban kanshi an yi tasiri in ka ga bayani abun yana mamaki abun mamaki kaga masu bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam a raba kungiya wani gurin guduron ta raba masallacin ga masallacin wannan ga masallacin wannan kuma juma'a ɗaya in lima ya ce Allahu akbar a wannan masallacin ana ji a wancan masallacin wanda irin ƙungiyanci ne wannan ya jama'a Allah ya ce mu tsaya ummatan wahida in dai hadisi ingantacce za ka faɗi kuma kana neman sani to kowa ya kamata ya bi ka qala Allahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuduba misalan sahabbai yanda suka rayu duk cikin matsalar da suka shiga ba su taba raba kansu ba farkon hijira da aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam da aka matsa musu sai ya tayar musu idhabu ila habasha fa inna biha malikun la yuslamu inda huwa ahada ku tayi habasha akwai wani sarki a can wanda ba a zalunta kowa a gurin shi aka kaura mutum 12 da mata 4 hadda Usman hadda Ruqayya matashi aka zo Habasha nan ke tafi
in an ce habasha ba Ethiopia ba kadai saboda a da an ce habasha ana ne tunda da kusun gusumcin Sudan abin da ya shiga cikin Ethiopia Eritrea Somalia Djibouti duka wannan kushin wannan da suke gindin ruwa su ne ake ce ma habasha kaman an ce Sudan shi kuma ya gangaro nan tun daga Sudan ta arewa ya shigo Chad ya shigo Niger ya shigo Mali duka a da sunan Sudan gaba daya to haka ne Jafa suka kaura suka zo gurin sarkin Habasha shi Najashi sai sarkin Makka ya tura da kudi da dukiya a zo wai a baida su tun daga farko da aka tattaruma a fada tashi su kristoci ne su kuma musulmi ne da aka tattara a fada shi da ya huto hutawar shi guda gaba ɗaya suka wadi suka mai rubuyi musulmi suka yi sai duk gaba ɗayan su sai babban kawai ya ce ka gani sai ki duka mai ko shi ta yake ya samu rubu sun da ya ja sun yi ɗan fada ganye sun yi ganyen ɗan fada ya ce mishi da ya tsaya sarki ya zamna ya ce antum la tarka'una li nabiyikum ku ba ku yin ruku'i ga shugabanninku ga annabi da ku da kuka faɗi Ja'far ya ce nahnu la narka illa lillahi wahada ku duba ƙarfin imani a gaban sarkin da bada su ne za a je a kashe su ya ce nahnu la narka illa lillahi wahada mu ba mu yin ruku'i ga kowa sai ga Allah kuma Allah ya faɗi wa annal masajid lillah wa annal masajid lillah fala tad'u ma allahi ahada al masajid din nan idan ka koro fassarar aya zaka gani da kyau akwai malaman da suka ce masallatayya kada ka kuskura kai kiran wani a cikin masallaci ba Allah ba tafsir ibn abbas yace ai al masajid abubuwa na sujada al mafasil gabanka na jikinka hannu kaba huska duka kakkama wani aiki din ba Allah ba haka fasara ta tai Usman dan Fodio ya rubuta wani littafi da ake cewa Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'a raya sunna da roshe bid'a a cikin littafin wannan na Usman dan Fodio a din Sokoto da wani ya rayu ko yake cewa mutlaq inhina'ur ra'si inda tahiyyati haram ko yaya ka duka kanka a gurin gaisuwa dan girmama wani yace haramun ne ai da ya dauko a bisa sunna sahiha Usman dan Fodio ba aje ne sai amma yanzu ka duba malamin da ake ma abinda ake ma Allah da tarke da jawabi in mutun yana zauna babban mutun ka girma shi so ka zamna kai ku gaisa zamna ba zai ce maka mai ba daidai ba amma yanda ake ma Allah ruku'i kai yanzu an kai sujada ma ake ma Allah ake ma wani Allah sai an kai goshi kasa wai girmamawa ce lahirin maza za ta yi baki anan aka yi bayani a Habasha har zuwa inda sarkin Habasha ya san lalle wannan musulmi mutum akan hanyar kirki ciki saboda ya ce musu na annu qaumun ahlul jahiliya mu mutane ne muna cikin jahilci na akulul maita muna cin musai muna kasiful ma'arif muna daukan mata yanda suka ga dama ba su da haƙƙin komi fa ba'athallahu rasulan min indina Allah ya aiko mana ma'aiki daga cikin mu fa da'ana ila Allah linuwahida yayi kiran mu zuwa ga Allah dan mu kadaita shi yayi ta bayani shi kuma ya tuhume shi suna cewa Isa mutum ne yace Isa mutum ne yace ai ce mu yi bayani Isa ko Allah yace ya san aya ne da shi da boshi sai ya karanto mai ayoyin wannan wanda suka yi na aihuwal Isa da Maryam sai ga sarki yana kuka ku duba karfin imani yace mai bai bada su to haka al'umma take in dai qala Allahu qala Rasul ne ku tabke guri guda babu ja da baya amma kawai dan neman duniya dan neman sarauta dan sai ni zan yi jagoranci in ba ni bane shugaban banza wannan ra'ayi ne na Yahudawa in ba kai ba zaka yi shugabanci dole abu ba zai tafi ba ka dauki kungiya far nan gurin ka dauki ko kuma wasu su dinga neman kuɗi da kungiya ta ce za ta yi kaza a kawo kaza ƙarya in an tabbata an zuba kuɗin shikenan ya halaka wannan musiba ce a cikin al'umma ya kamata mu zubda kungiyanci
ana yin kungiya ce saboda dokokin kasa mu addinin mu aqidan mu qala Allah qala Rasulullah magana ta kare sai mi Allah ya ce fadaru fi ghamratihim hatta hin Allah ya ce bar su dai a cikin ghamratihim jahalatsu cikin jahilcin su da dalala da bata shine ghamratin wannan shakka da jahilci da bata da bar su a cikin wannan hatta hin har zuwa wani dan lokaci dan kankanna zaka ga abin da za a yi da su na'am ayasuna annama numiddum bi min malin wa banin nusaru lahum fil khairat bal la yash'urun Allah subhanahu wa ta'ala yace ayasuna su yanzu suna zatan cewa annama numiddu annama numiddum bihi abubuwan nan da muke kara musu shi min malin na dukiya wa banin da iya yusari'u lahum fil khairat muna gaugawa ne muna zuba musu alheri muna ba su alheri ne kawai shi yasa suna kamar ba ma kama su ba magana ta kare zaka ga mutun yana butulci ya kawurce kuma Allah ya bashi dukiya da iya Allah ya dakata mai iya san ya yi karin Allah ne a wata aya Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yumhi wa yumhi al-amal fa sawfa ya'lamu duk wanda yake ga kamar yana da kuma Allah ya kyale shi zarhum kyale su ya'kulu su yi ta cin abin da Allah ya ba su wa yatamatta'u su ji dadi wa yulhimu al-amal guri ya mamaye su in yi kaza fa sawfa ya'lamun sannu za su san abin da zai same su sannu za su san ma yanaluhum abin da zai same su kuma hallo Allah yace fa darni wa man yukadibu bi hadha alhadith na'am sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin يكذبوا بهذا الحديث برده جديد وانده يكي قرية وانا اللابار انه القرآن انت ما الله ياتي النبي ياتي كاير دا الله ياتي سنستدرجهم من حيث لا يعلمون زاموس استدراج كامو قوي لك انت بسنيوا والله اذا متن الله يمي استدراج يا حلقا حلقا تي ولتكي دج زي كسن تي اكن بنزا ككري wanda yake ba daidai ba kuma yake komai shi yana tafiya daidai to Allah ne mai kamun koyi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun daga inda baka sani ba Allah zai ma kamun koyi wa umli lahum in dakata musu su yi ta yi su dinga fada da abin da Allah ya ce su dinga fada da abin da annabi ya fadi ina dakata musu ba su yi ƙarfi na ba insha Allah lalle kamuna dakatawa inna kaidi matin dakatawar da nake musu da kau da kai da in kyale su lokacin da zan kama su babu wanda ya isa ya fito da su hallo a irin wannan ayoyi Allah ya ce fadarni wal mukaththibina ulil ni'ama wa mahilhum qalila mukaththibina ulil ni'amati wa mahilhum qalila hallo Allah ya ce fa mahilil kafirina amhilhum fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida cikin alkur'ani wanda Allah yake cewa bar su kai dai su yi ta karyatawa suna gani kuma ana ba su duke su yi ta karyatawa kuma suna ga komai sai na tafiya daidai istidrashi ake cewa Allah ne musu kamun koyi domin shi kahuri annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ya yi na kirki Allah zai ba shi a nan duniya in ya sadar da zumunci sai a ƙara mai dukiya in ya yi kyauta sai a biya shi duk abin da ya yi an biya shi saboda a lahira mu ta zaya inda dina inda Allah al-islam addini a gurin Allah musulunci ne kawai don saboda kai ya burge ku ka ga mutum wanda ba musulmi ba kaga al'ada shi iya abubuwa na musulunci da yake so wannan banza ne saboda bayya da gimshiki shine musulunci inda iya da gimshiki wannan abubuwan za su mishi amfani amma shi ba musulmi bane
da sadar da zumunci da saraka da minene da miye da zai sai Allah ya dada mushi a nan dukiya an biyan shi iya mutuwa shikenan zai shiga daga cikin wanda Allah zai ce musu Allah Ta'ala yace za mu zo gurin ayyukan da suka aikata sai mu bai da su haba'an mansura wannan kuma yana daga cikin sharuɗa na shurutu qabul a'mal al-insan sharuɗan da sai sun cika Allah yake karɓar aikin mutum shar'i ne guda uku duk aikin da kai in wannan sharuɗan guda uku babu akan shi to aikin ka banza ne Na farko shine al-Islam wanda muka yanzu inna dina inda Allah al-Islam kuma yabda gairu al-Islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin duk wanda ya dauki wani musulunci addini Allah yace bai ya karban mushi a lahira kuma iya cikin tabaku kenan yanzu mun shi daya na biyu shine al-ikhlas sai kai aikin dan Allah duk aikin da zaka yi in ka sa riya banza ne na uku shine almutaba'a sai kai aikin ta koyarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk aikin da zaka yi komun kenshi a ganin ka ne ba komun duk abin da zaka faɗi komun ba da tausayin shi a ganin ka in dai ba annabi ya koyar da kai ba banza ne ita ce Allah ya yanke duk wata hanya zuwa gare shi sai ta hanyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce idan ga ya musu ya Rasulullah idan har kuna san Allah fattabi'uni ku bi ni abinda na yi ku yi yuhibbukum Allah sai Allah ya so ku in har kana san Allah ka bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kalka ce wannan ai an dade ana yin shi shekara da shekaru to duk shekara da shekarun shi yayi tsohon qur'ani to bakka barin wannan na shekara da shekarun ka dauko daga tushe daga zamanin annabin ga qur'anin dan me zaka dauka kace ai galgajiyar garin mu shekara da shekaru haka ake yi duk shekara da shekarun nashi da waye zo da shi bai da tushe ko to banza ne dauko daga tushe alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam to wanda bai cika ba sharadin nan guda uku shine Allah yace wa qadimna ila ma amilu min amali za mu gabato gurin aikin da suka yi daga ayyuka faj'alna haba'an mathura sai mu maida shi haba'an in an ce haba'an al-ibaba kura ba hake ne a'a yanzu misali in aka rihe wani daki na'am sai aka cinno wata hutula ko kuma hasken rana in ya shigo daga wata taga daga sama daidai inda hasken yayi ba za ka dinga ganin wasu buyayi ba kamar kura a ciki wannan yayi dan wanda yana kamar kura ce shar to wannan su ne haba'an kowanne bai san ba inda za ya wani yayi ce wani gashi wani kaza su ne haba'an ba kura ana iya tura ta guri guda da ba da can wajen a suna haba'an haka ne kawai an watsa shi aikin da ya bai cika ba sharadi uku an watsa shi Allah baya su idhabu ila alladhina kuntum turaqunahum bi a'malikum a zancen riya annabi yace Allah zai ce ranar kiyama ku je gurin mutanen nan da kuke nuna ma ayyukan wan tazuru hal tajiduna indahum jazaa ku gani sun samu kun samu sakewa ku je su biya kai ka wadi anji shikenan magana ta kare na'am baka da lada gurin Allah aikin Allah ba a so wani ya san shi in ba Allah ba na'am eh kai Allah abin da yake so ibada da za ta fito direct daga zuciyar ka zuwa gare shi in wani ya ganka ba a san ranka ba amma kai matukar boye bautarka da kai da mahaliccinka duk abin da zai nuna ma mutane kai mai bauta ne to riye ce kake kuma aikin ka ya lalace ka buga shi misali a ko'ina duk abin da zai nuna cewa kai mai bauta ne ka gwada ma mutane kai mai bauta ne to riye ce kake wanda kake ma bai sani ba ne boye aikin ka dan shi ka fito da tafsi kana yawo kowa ganka a zame ga akar makallawo yo mu da kake gwada ma ina romu wa kake ma Allah kake ma na'am
koye abun da lokacin da zaka yi kaje kai da kai da shi kadai koyi asiri ya kasance kana da asiri da kai da mahaliccinka barburka yaba ma inda za a yi me zai kara ma yaba ma inda za a yi ya roshe ma aiki saboda kai aikin dan mutanen su gani kuma sun gani baka da lada gurin Allah saboda haka mu koye ayyukan mu mu yi ayyukan mu bil ikhlas barade zuwa ga Allah subhanahu wataala an fahimta ko sai mi gaba musarau lahu fil khairat bal la yash'urun shine muka ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun kasizatan ayasabuna annama namuddu lahum abinda muke dada musu na dukiya da iya kasizatan nusarau lahum fil khairat muna gaugawa mu kara musu alkhairai ne da yawa balla ya shukurun bari ba su sani ba ba su san ba abinda zai same su sai Allah ya ce innal ladina hum min khashyatihim huduwatin daga wannan aya ta 57 innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun lalle wanda dan tsoron ubangijin su suke tsoro suke karkarwa zuciya su take kadawa dan tsoron Allah والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشعرون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم واجلة أنهم إلى ربهم راجعون والذين يؤتون ما آتوا وجلت قلوبهم واجلة إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لا سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون الله سبحانه وتعالى إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون lalle wannan wadanda dan tsoron ubangijin su mushfiqun suna tsoron Allah ko da yaushe suka tuna Allah zaka ji suna tsoron Allah wasu abu kai ne guda biyu daya komi tare suke sai yake ga kuma gudan ko da yaushe ya yi shi saboda abu dan kankannan ya wuce yayi ilimi yayi kaza ya rasa menene wace irin ibada ce yake wanda ya zarta shi wata rana suna tare sai aka yi batu wuta ta mutu wannan kamun a kawo a sake kunnawa da aka kunna wuta da ya kalle shi sai shi yana kuka hawaye suna zubo mai daga ido ya ce me ya same ka me ya sa ta yake ko wata kunama ta cije shi cikin duhu cai na tuna azabal Allah ne na tuna duhun kabari na tuna idan Allah bai gafarta mana ba ina za mu shiga da ranmu yace to da wannan ka huce ni ko da yaushe ka shiga cikin wani yanayi ka tuna yanda ubangiji yake duhu ne yazo sai yake tunanin kwanciyar kabari wanda duk cikin mu kowa sai ya shiga ka duba yanda kabari yake an yi iye haka sunan da go aje a saka shikenan a rike ka magana ta kare annabi yace za a maido hankalinka kaji sawun wanda suka binne ka sab sai mala'ika ya kiranka ibnu adam ya dan adam dafanuka wa sarf sun binne ka sun tai babu abin da zai hudda ka sai aikin ka ya dan uwa musulmi so ake kowannen mu kowa daga cikin mu nan yayi tunani minti daya zibon daya shine a cikin kabarin wannan ya saka shi a cikin ka yi tunani kai ne a kwance shikenan an gama kuma duniya ba za ta tsaya ba dan ka tahi rana ba za ta daina hutowa ba dan ka tahi duniya ta tahi har zuwa inda Allah ya yi alkawari
kuma babu abin da zai huta ka sai aikin ka. To dangane da Ubangiji, ko da yaushe in suka dantuna Ubangiji suna muraqabatul Ubangiji, suna tuna girman Allah subhanahu wataala, suna tuna cewa idan Allah bai gafarta musu ba, waye isai gafarta musu? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye isai gafarta zunubi kun ba Allah ba? Wane ne shi? Ko da yaushe muna cewa ya jama'a duk cikin mu wane ne ya isa ya daga hannu ya ce shi bai taba saba ma Allah ba? Waye isai daga hannu ya ce shi bai taba saba ma Allah ba? Babu. Kuma ka tabbata idan Allah bai gafarta ma ba, zai zara ka cikin wuta ta bala'i, mala'iku suna kishinka a ce khuduhu fa gullu thumma aljahim sallu thumma fi silsilatin zarquha sab'una dira'an fasulku. Ku kama shi kuma ugule kuma ciri daidai ku darme shi fi silsilatin cikin sarka wanda tsawanta kamu 70 ne, ku nade shi da ita a zara shi. Kaga idan Allah bai gafarta ma ba, babu wanda ya sai gafarta ma. To su ne wannan masu irin tunanin wannan, wanda ko da yaushe su kadai babu wanda ya sa su suna tunanin wayyaya alaƙar ka da Ubangijinka take. Abin da ya kamata kullum ka dinga tunani ya ɗan adam, wallahi kai kadai ka san yaya take. Kada ka bi ruɗawan masu ruɗawa a sai kai ai wane kaza ne, ko kuma zargin masu zargi. Duk wannan kai ka da ma hankali, kai kadai ka san yaya kake da kai da Ubangijinka. Balil insan ala nafsihi basira, kowannen mu shi kadai ya san yaya alaƙar shi take da shi da Allah. Kowa shi ya sani, zance ne na zuciyar ka zuwa Ubangijinka, kai kadai ka san yaya alaƙar ka take. Dan mutane su yaba maka, dan mutane su zage ka, dan mutane su cuta ma, dukkan wannan kaudashi share guda i aiki da zuciyarka da mahallicinka. Eh kenan, sai Allah ya ce walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, da waɗanda a dangane da ayoyin Ubangijinsu sun yi imani. Babu, in aka ce Allah ya ce, babu zancen wani ya ce. Allah ne ya ce, to Allah ne ya ce bas. Babu zancen ka nemi wani tawili wani ya ce. Ina ce ma Allah ya ce ka ce sarkin garinku ya ce, ko ka ce wani malaminka ya ce, Allah ne ya ce kaza, babu koma baya. In an ce annabi ya ce, babu wani mutum wanda zai faɗi maganar da take annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik rahimahullah, Allah ya ji kanshi, iya zamna a masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana bada karatu, yake ce ma ƴan makarantar shi, kullun yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahibu hadhihi al-kabar, kowa ana ɗaukan maganar shi in tai daidai da Qur'ani da hadisi, kowa ana maida maganar shi in ba ta yi ba daidai da Qur'ani da hadisi. Yace illa sahibu hadhihi al-kabar, sai mai wancan kabarin, ya nuna kabarin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace shi kadai ake ɗaukan maganar shi gaba ɗaya. Imam Malik ne yake faɗi. Yace kuma idan hadisi ya inganta, to shi ne mazhabata. Idan kuka samu wani bayani na hadisi ingantacce, ko ga abinda na waɗi ba haka nan bane, to ku ɗauki abinda na waɗi ku yi wurgi da shi, ku ɗauki hadisi. Imam Malik yake faɗin wannan. Dukkan wannan masu mazhaba haka suka faɗi. In sahha alhadith fa huwa madhhabi, in hadisi ya inganta shi ne hanyata. Gaba ɗayansu haka suka faɗi. Mazhaban nan guda hudu, da ta Malik, da ta Ahmad bin Hanbal, da ta Shafi'i, da ta Abu Hanifa. Fahimta ce, ekol ce, makaranta ce. Makaranta ce, sai so da ekol. Ekol ɗin wani ga yadda suka karanci abin, ekol ɗin wani ga yadda suka. Makaranta ce. Idan ka ga a nan gurin an ce kaza, ga wannan makarantar ba su zo da hadisin, sai ka duba na an zo da hadisin, sai ka taha ka gama ka tayi. Kawai kai ba cewa ba za a yi kai, kawai ni maliki ne. Kai ko maliki ba bai san ba kawai ne. Maliki bai san ba hadari, maliki bai san dole da tawon mu muka yi su. Imam Malik bai san su ba. Bai san su ba. Ahadari a nan Algeria aka yi shi. La'allari ba. Shi yasa ma aka sa mai ahadari. Sunayen ƴan Algeria ne, suna da irin wannan sunayen. Suna da irin wannan sunayen launi.
kamar kace akhdari tsanwa ake ne la'allari tsanwa ka na'am ɗan mazhaban ne suka yi karatu suka tace suka rubuta in yayi bamban da hadisi sai a bar shi ko kuma yayi daidai da hadisi da qur'ani sai a bi shi haka ne al'amarin yake shi wanda ya litafin sunan shi Abdulrahman anan Algeria kakan shi ne akhdari suna da sunayen wannan kamar a ce tsanwaka bula fari haka suke suna dasawa a ce mun zauna da wani a wata shekara a Trojan Army muna University Islamic Medina mun yi kalas guda da wani dan Algeria shi sunan shi Lazarat al-Akhdar bula tsanwa shi sunan shi bula baban shi tsanwa to sunayen su ne na gargajiya haka nan shi yasa shi wanda ya litafin Abdulrahman sunan shi kakan shi sunan shi tsanwa da ya litafin sai ce to na kakana ne tsanwa ka akhdari shi ne fa kawai ba wani abu ne ba karan gabas an gane da kyau ko na'am kuma ba muna da ba makawu muna da jigo muna da ana ruwa ana iska da sunaye na gargajiya to irin wannan sunaye ne an gane da kyau ko na'am to mu komo kan aya ni Allah ya ci والذين هم بربهم لا يشركون kaga wanda bi ayati rabbihim yu'minun sunyi imani daga an ce Allah ya ce annabi ya ce babu shade baya babu zancen wani ya ce wa a babu zancen mazhabata Allah ne ya ce annabi ya ce shikenan والذين هم بربهم لا يشركون da wanda dangane da ubangijin su ba su shirka ba za su taba gama ubangiji ba da shirka shirka ya jama'a ana ta bayanin ta ko ina ka karanta menene shirka da kanka fada ka kuskura ka je ma Allah kana shirka wallahi ka ga bore dan Allah ya ce bai ma gafara tun anan mun sani sai mi gaba wallazina yutuna ma tawu qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un da wadanda yutuna ma tawu suke bada abinda suka bada wa qulubuhum mujila zakatun su tana karkarwa tana tsoro annahum ila rabbihim raji'un sun tabbata lalle za su koma gurin ubangijin su sun bada abinda suka bada kuma suna tsoro Aisha radiyallahu anha tace ya rasulullah wadanda sun bada abinda suka bada suna tsoro kenan wadanda suke banna ne suna ƙarya suna sata suna zina suna da gibayi da mutane kuma suna tsoro annabi ya ce mata ba su ba Allah yake nihi a wannan aya ana nihin wanda suke sallah suna azumi suna zakka suna duk abin da Allah ya ce kuma suna tsoro Allah ya karba ko bai karba ba subhanallah sallah ce zaka yi kuma tsoro take wai Allah ya karba ko bai karba ba sai ka tashi ka kare ka kare Allah ya karba ko bai karba ba sai ka kare kana yi amma kana tsoron Allah ya karba ko bai karba ba kaji wasu sifofi ne na mumunai suna ibada amma tsoron Allah suke wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatu imana wa ala rabbihim tawakkalu idan ana karanta musu ayoyin qur'ani kara musu wajilat qulubuhum ayatan ke su الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون هذا سكاجل أبارس وأنت إذا أنا كرنت موسى آيوي قرآني suna aikata ayyuka na alkhairi wajilat qulubuhum zakatun tana karkarwa zuciya shi tana tsoro kaga ana sallah iya kuka ba dan kowa ba dan Allah zuciya shi ta girgiza saboda ayatul qur'ani da yake ji daki daki sifa ce wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana ko da yaushe ake karanta ayoyin qur'ani sai su kara musu imani da Allah da nutsuwa da komawa ga Allah wa ala rabbihim yatawakkalun ga ubangijin su Allah suke dogaro ba su dogara ga kowa sai ga Allah an ce kaka tambayi kowa ko mi ka tambayi Allah Abubakar yake cewa shi tun da ya zo nan an hana roko in tsimige shi ta bisa doki ta wadi sai ya tsaye da doki ya san ko ya dauki abin shi
mola mun sha bayani da mola haramun ci na'am mana kaje mutane har Allah ya sa musu suna zaki mola akwai wanda baka so ma ku goma titi dai da kai da shi in ya tunkaro ga jan ka kullo sai kai kwana sai ya zare ka da bayani kuma yanzu mola salo salo ce da sa zare mutane kage yazo masallaci ya tashi iya kuka in ka bincike shi ƙarya ce nawa ni dan bulaguro ne kaza kaza daga kace mu je a biya ma kudin mota a hanya zai bar kai tsere eh annabi ga mu wanda bala rabu suka tai da Madina a tasha ya bar shi tsere sai bai da kudin zuwa mata mai kaza kaza iya kuka a nan masallaci aka tattara kudi aka ce to ku je ka biya mai mota iya mai wayo a hanya ya ba shi kudin amma da aka isa tasha sai ya tsere ya bar shi yau bakin tuka tuka ƙaryar yanzu da satel kala kala ce ko yanzu ce ma an mai aihuwa bai yi da rago ko an yi kaza dukkan wannan haramun ne kuma musamman a masallaci lokacin da ka yi sallah zuciya ka ta karaya ta koma ga Allah ya yi wannan kukan ka kudu abinda kake da duka gaba shi ya cuce ka ya zalunce ka daga baya sai kai nadama shi yasa Saudiya suka yi meri guda mai zaman kanta ta kama yan bara daga an ganka ka tashi a harami kana bara sai a kama ka menene kake nema a je a bincike al'amarin naka an gane da kyau ko to dukkan wannan da aka karanto siffofinsu ila rabbihim raji'un sun tabbata ga ubangijinsu za su koma sai Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairat وهم لا سابقون أولئك تند فرقوا آية همسن فقوي هزوا آية ستند لها ديك سوني دا أكزانا سيأكتي أولئك ما سوانا سفوكم يسارقون في الخيرات سنة قوقا وزوائين أيكي الغيري وهم لها سابقون سنة سيري رأكيش ko kuma sabiqun tun an rubuta su wannan masu alheri ne Allah subhanahu wataala ya mana bayani cikin Qur'ani guri da yawa inda yake kira mu cewa mu yi tserere zuwa gurin yin alheri sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardhis samaa'i wal ardi uiddat lil muttaqin Allah ya ce ku yi tserere za ka dinga yi da kai da dan uwanka zuwa neman gafarar ubangijinka ba tare da gurin nashi ya lalace ba wa ne yayi kaza ni ma sai nayi ni ma ku yi tsere zuwa neman gafarar ubangijinka wa jannatin da neman wata aljanna arduha ka ardus samawati wal ard na'am arduha din na fari kaka ce kasar ta da kamar kasar sama da kasa a ba haka bane ardin na fari wadi ake ne na'am wadda kwadinta kamar kwadin sammai da kasai ita aljanna wannan a wata aya yace kuma wasabiqu ila maghfiratin rabbikum ila maghfiratin rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ardi uiddat lil muttaqin kaga uyi tserere shi wane ne muttaqin din alladhina yunfiquna fis sarai alladhina yunfiquna fis sarai wad darai wal من الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم abinda muka yi daidai Allah ba mu lada abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana an nuna mana lokaci yayi ya Allah muna roƙonka dan girman zakanka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya akwai jama'a sun turo suna fara addu'a Allah ka biya musu bukatun su na alheri akwai wasu ba su da lafiya suna nema Allah ya ba su lafiya Allah ka biya musu bukatun ya Allah muna roƙonka sako mana ruwa a cikin kasashenmu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta
Allah ka ji kanmu ka ji kan uwayenmu ya Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shiga mu aljanna gaba daya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة